Ashe mai faɗin la ilaha illallah shi ne musulmi, shi ne gaba, shi ne ya kawo abin da annabawa suka zo da shi. In za ka karanta Al-Qur'ani daga Baqara har Nasa, abin da suke nuni kenan. A fara da la ilaha illallah, a rayu da la ilaha illallah, a ƙare kuma da la ilaha illallah. Bai kyautu ba mai yawan faɗin la ilaha illallah a riƙa hushi, ana gaba, ana ƙiyayya. Za mu ce muku suratu Zumar fa ya tona mana asirin masu ƙiyayya da gaba da masu faɗin la ilaha illallah. Aya na 45 mai yace, wa idza zikira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zikira alladina min dunihi idza hum yastabshirun. Dan a kaza ambaci Ubangijinka Allah wanda ya yi sama ya yi ƙasa ya halicce ka ya rayar da kai, ai mai kirari ai mai jinjina ka ce shi ya hassala da kai, shi ya ɓata maka rai, shi ya sa hankalinka ya tashi, shi ya kawo kai malami ka rika fatawa kan son zuciya, ka rika rarraba bakin musulmai, kana sallah ɗan uwanka na sallah, azumi ga shi Ramadana tare muke yi, muna haji tare, wanda Allah sauwake mai yana cike zakka, har ka iya ka tabbatar da hukuncin cewa don musulmi ya yi wani abu daban da yake kai ba ka gane ba, bai dace da kai ba, ka kafirtar da mai shi. Man kare ne a hiki a kafir faƙar za a jihi fa illam ya kunta alai. Sannan kuma za ka ga mutum yana jin daɗin zaman hurushi na ɓatanci zuwa ga ‘yan uwansa musulmai. Alhali annabi na ce mana fa, sababul mu'mini fusuqun wa qitaluhu kufr. Ka buɗe bakinka zagi mu'mini mai faɗin la ilaha illallah, fita ne cikin addinin musulunci. Amma ka yi ɗamara ka neme shi da yaƙi, tashi hankali wannan kafirci ne sun santa. Allah ya kiyaye shi mai rashin basira, Allah ya cidda hasada cikin zuciyarmu, Allah ya tabbatar da mu kan hanya wadda take mai gaskiya, mai sadar da mu zuwa ga rahamansa. Ku bar ruɗin kanku da irin zantuttukan da ake faɗi, zance ne wanda yake ya fito ne daga cikin zuciya, wanda yake zahirinsa musulmi ne amma cikin zuciyar imani bai shiga ba. Ko ina ko Al-Qur'ani na gwada mana, akwai da dama da yake musulman ne amma sun yi aikin da ya warware. Kun ga sakamako na lahira ya tabbata kan imani ne, don Allah da zuciya yake aiki ya yi maka sakamako. Sakamako kuwa na rayuwarmu duniya mun zumunta ya tabbata kan musulunci. Shi yasa yana yiwuwa mutum yana faɗin la ilaha illallah amma zuciyarsa ba gaskiya, yana yiwuwa mutum na sallah yana azumi yana zakka amma ba don Allah ba. Ka ga wanda za mu zauna da shi ne mu yi zumunta kuma Allah ya shirye shi, amma ko wanda yake cikin zuciyarsa gaskiya da gaskiya ta zauna. To su ko mummunai Allah ya tufata su cikin Al-Qur'ani wuri da yawa. Da ikon Allah za ku ga ayoyi ɗaya da ke gwada siffar mummuni, da kai da kanka za ka duba ka bincika, in kana ɗaya daga cikinsu ka san ku ne waɗanda aka ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu ssalihati jannatin adni, za ka ga haka nan. To shi irin wanda zantuttukan ga da Allah ke gwada mana shi ne mukan ɗauki mu gane wanda yake musulmi ne amma imani bai zo a cikin zuciyarsa ba. Don suratul Hujurat ya fara faɗakar da mu, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa la yadkhulu al-iman fi qulubikum. Sannan da muka ce su ne mummune sosan ya ce innamal mu'minuna ila akhir al-aya. Sannan kuka lura suratul Anfal ya mana zance yana faɗin ulaika humul mu'minuna haqqan. Sannan akwai zantuttuka da ke gwada mana humus sadiquna, akwai zantuttuka da ke gwada mana humus siddiquna. To komi da gaskiya ake son sa ba ƙarya ƙarya ba. Yasa za ka ga mutum shi ba abin da ya dame shi duniya sai falalen da Allah ya ba wasu da darajar da ya daraja su, shi ne ranshi bai so ko kankani, yana jin ciwon haka. Kaga ƙoƙarinsa duka ya samu kuma wa'anda yake su ma ban da hasada ba wani abu zuciyarsu da girman kai, ya tara su yana musu zantuttuka da ke kawo ɓatan. Don ko mu musulmai ana son inda muke dukkan mu so juna, in muka zo cikin ba cikin ba.
da cikin imanin mutum ya kula da mafarkinsa. Akwai inda yake faɗin ma, so duke da jibrilu na min wasiya da mafarkin kula da haƙƙin mafarkina, har nai tsammanin ma ya kai fagen a ce mafarkinka ya zaɓe ka. Duka irin waɗannan da take da ba mu faɗakar da mutane kan wannan. Kuma za ka ga ga hanya wanda yake fili tsirarin tafata ne. An kauce ma hanyar addinin musulunci, ba a kula da sallah ba ko kuwa ana jinkirtar da ita cikin lokacinta. Sannan ga irin son zuciyar da ake yi na shaye-shayen giya da caca da irin kuma cuku-cukun da aka yi na yadda za a yi dai a tara zuciya koyaya da yadda ake fasikanci hanya 100,000. Maluma sun ga wannan ba su kafa wa'azi suna gargaɗi su rika faɗan wa'annan yadda ake sakaci tsakanin haƙƙin aure mata da mazajensu. Kaga mazaje su ne suka kauce ba su ba mata haƙƙinsu ba, ko ko mata sun suka kauce ba su ba mazaje haƙƙinsu ba. Haka kuma tsakanin iya da su da iyayensu, haka kuma tsakanin manya da yara, haka kuma tsakanin sarakuna da talakawansu. Da ɗai ba ka jin an zauna ana gargaɗi wai wa'annan za a faɗakar da su a riƙa zancen da zai mana amfani ya ja mana alheri, sai dai wa'anda suka tsaya ma Allah fi sabilillah. Dukkan wani mutu, dukkan wani gaba, dukkan wani ƙiyayya, dukkan wani tanadi shari ana tsakalo su zuwa gangari. In mutum ya san Alƙur'ani ya tsintsinto shi cikin Alƙur'ani nassan bi nassan, kalimatan bi kalimatan, harfan bi harfi, zaɗin sun kyauci ya gansu garau ba wani du. Rashin yadda da abin da rashin so ne ya sa mutum bai mai da hankali su cikinsu ba. Da haka abin da muke so da ku jama'a taron ga Allah Ubangiji ya cusa mana haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da mu kan hanyar kirki. ƴan uwanmu kuma da ba su gane ba Allah ya shirye su, Allah ya shirye su domin albarka annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake kuma mara rabo ne bai kushe ba sai kanadin sharri da fitina. Allah muna roƙonka kai mana tsari da su. Bi sirri fa sayaktika hum Allahu as-sami'ul 'alim, bi sirri inna ka fainakal muhtazin, bi sirri alaysa Allahu bi kafin 'abdahu. والله خير حافظا وهو ارحم الراحمين. ان ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. تو الله ubangiji ya taimake mu. To abinda zamu tuna muku, kada ku yi mamaki ko da kuka gane abin kirki da aikin kirki wanda yake kuma inda za a tsaya ido da ido gaba da gaba a karanta alqur'ani da hadisin annabi, mutum bai da na cewa sai dai ya gwada ku kuka kama gaskiya. Ana damun ku, ana fitinan ku, ana kinku. Balle hadisin da ke gwada in Allah ya ko bawansa yakan kira Jibrilu ya ce mai wani ina son shi, kai ma ka so shi. Jibrilu ya ce ni ma ina son shi saboda kai. Sannan ya ce kai gangani ka buga kuge a cikin sisa bakwai da mala'ikun da ke ciki duka, Allah ya zaɓi wani yana son shi, kowa ya so shi. Sannan in aka yi haka nan su duka su ce muna son shi. Baya haka Ubangiji kuma ya sanya mace. Kai mamaki ka ga mutumin Allah wanda yake Allah ke sonsa, ka je kuma ko makwabtace shi, ka jarrabe shi, ka ga irin halin da yake ciki. Aikin kirki ne, malami ne na Allah ne, aikin Allah ne shiryar da mutane zuwa ga Allah. Saboda Allah me tabbatar da dukkan abin da musulunci ya gwada a same shi ya tabbata jikin mutum ne. Kada ka ga wani shi ko sanin shi ma bai yi ba, yana da ganisa sai zantuttuka dai wanda bai kamata da yake fita bakinsa. Ka ga wasu kuma madadin su yi soyayya da juna, dangin musulmi su yi ƙauna, sai ka ga suna ƙin mutum ka tambaye su me ya haɗa ku, ba su yi su gwada ga laifin da ya yi min. Alhali ana son komo musulmai mu son juna. Kada haka ya baka mamaki, masu yin haka nan Allah na bayyanar da mazauninsu ne a cikin addinin musulunci. Da Allah ya ce a so shi a yi maraba da shi nan, kai kuma kwabtace shi. Muna gani cikin suratul Tauba cewa in ahadin minal mushriki na tajaraka fa ajiru wa ta alama kalamallah. Mun ba kwabtace malumman wanda muka yarda da su suka gwada mana aikin Allah. Alƙur'anin gane ake takama da shi, shi suka karanta mana suka fassara mana, ba abin da ake kaba da shi sai shi Alƙur'anin nan. Sannan ba mu ga sun kawo mana wani abu da yake son zuciya ba,
kamar hadisin farko ne da nake gaya muku, kamar yanda kode wata kuma suna horon mu da alaikum bil kitab wa sunna wa addu alaiki ma bin nawajib, za mu same su da'iman littafin Allah da hadisin Annabi, abinda suke horo da shi kenan, abinda kuma suke aikatawa kenan. Ba mu taba ganin ɗaya daga cikin su ya ce ma mutane gani ku so ni ku bi ni ba, ba mu taba ga wani kuma ya ce wanga aikin ku za ku yi, ni ne babban ku, saboda ki ba za ni wannan aiki ba. Duk wanda ka ga malami ne muna bin shi muka yarda da al'amarinsa, za ka tarar tun daga farkon addinin musulunci har ƙarshen ta ya ci kowa himma da kokari, shugaba ne a cikin wannan. In kulawa da karatu makaranta, in kulawa da karanta Al-Qur'ani, in kulawa da sallah, in kulawa da azumi, in kulawa da zakka, in kulawa da haji, su umra, dukkan mu'amala da na kirki wanda Allah ya horo a yi, mun makwabtace su mun zauna da su mun ga aikin su kenan. Duka kuma abin da Allah ya tsawata ya hana ya ce kar a yi, mun tarar da su, su suka ji kowa kokari, suka ji kowa himma. In yawan kira Allah ne da Allah ya ce a yi zikiri da yawa, sun fi kowa. In yawan salati ne da Annabi da Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alai wa sallimu tasliman, sun fi kowa. In yawan kuma faɗin la ilaha illallah da ubangiji ya ce wa dhkurullaha dhikran katiran ne, sun fi kowa. In kuma fatan alheri ne da kyakkyawan nufi, mun zauna da su mun shaide su, sun fi kowa. Kaga wanda ko sanin su bai bayyana kin da ka tsare mutum ka tsare shi, wani don Allah don Annabi cikin addinin musulunci da kake ciki, da kake kiyayya kana gaba da wani ne ya gama ku zai iya gwada kanko. Ga nasa Al-Qur'ani yana sifata mummunai musulman kirki wayanda yake ma ko da ka yi musu laifi, saboda darajar la ilaha illallah ku duka kun zama abu guda, ya ce maka don nasa Al-Qur'ani ya yaba masu yin haka. والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Sai ka ga ba laifin da wani ba na sai mutum yana faman a ce je ya nasa maka kokari yanzu ya fita ranka. Wai don kana yawan faɗin la ilaha illallah. Ka ga surar Zumar nan aya na 45 ne ya fassara da nace asirin sai ke tunawa. Ila zikrallahu wa adahu ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wa ila zikral ladina min dunihi idahu yastabshirun. Yau da zaka zama gwanin waka ne, ka kirkiro waka mai daɗi kana yabo wani shugaban kasa ko wani attajiri mai kuɗi da ke baka, a gadon baka jin wani malami ya kafa wa'azi yana gwada musulmi bai kamata ya rika zantuttukan banza ba. Don suratul Fatihatul Qur'anil Majid ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Sa'an nan kuma musulmi bai kamata ya sa soyayyan wani abu zuciyarsa ba, sai abin da ya rabu zuwa ga Allah. Kamar yanda musulmi bai kamata ya kasa kunni ya ji wani zance na saɓon Allah ba, sai zancen da yake ya rabu zuwa gabin Allah. Musulmi bai kamata ya ɗauki halkinsa ya faɗi wani abin da bai kamata ba, sai abin da ya rabu zuwa ga Allah. Musulmi bai kamata gaɓoɓin jikinsa da ya aikatar da shi zuwa ga saɓon Allah ba, sai abin da ya kamata. Duka irin zantuttukan da za a yi zuwa ga yabon wasu, ba a ga laifin masu yi. Wanda ake yabon kuma da aka rumutar da su, ana musu kirayi, ana musu jinjina kan abin da kanya ne ma, don suna da kuɗi ne suna bara ko iko, ba a ce musu su yi hankali. Su gamu da Allah cikin ranar kabarinsu, ba a kafa wannan wa'azi. Ga nassi ko cikin suratul Isra'i na ce mana ne ba, inna as-sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ba a karanta wannan a gwada muna faɗakar da mu, sai dai wa'anda yake in an kira Allah shi kaɗai ana mai jinjina, ana mai kirari, sai ka ji ana faɗin wai mugun abu. Don tsananin fatan basira mutum ya maimaita zuwa haji ba ta da adadi. Tudin harshen jama'an alhazai da masu umra ana kowa labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik. Ba a ga wannan ba, tudin faɗin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Tudin salati da ake yi wa Annabi ana kira murya ana kuwa ga mu ga Ka'aba baitullahi allati harrama. Ba a ga wannan ba, a ce suna kuwa kwarai sun wuce haji, ai Allah yana kusa yana jin zancen kowa. A kwaɗi wa'annan a hana su. Mu dan ɗan taron mu mutum kaɗan muna la ilaha illallah la ilaha, wai shi kaɗai ya kawo inkari ya kawo musu,
jama'a ku sa hankali, kar ku bari wani abu ya rude ku. Kuma kaga mutum wai ya fahimci larabci, sai ce wai dan shimfiɗan da aka yi saboda a tsawa ta wuri ya yi daraja ya yi kwajini, wai shi ya dame shi. In ka fahimci larabci, ai da ya kamata kai da kanka ka riga kowa ganewa. Domin la ilaha illallah ake faɗi, la ba ana cewa la ilaha illa sawbul abyad. Ashe ko kowa ya ajiye lamirin na komawa ga Allah ana kaddasa shi ne, ba aqidan mu na ba da farin zanin bane. Farin zanin don tsawa ne da ado, muna ko da hujja da muka yi koyi. In ka koma suratul baqara, iz yarfa'u ibrahimu alqawa'ida min albayt wa isma'il, da inda yake fadin bawana li ibrahima makana albayt cikin suratul hajj, ba wanda zai ce annabi ibrahim da yake na ka'aba yayi zani ya lullube shi. Daga baya aka lullube shi da zani, lulluba da zani ya zama zani ake bautata ma ka'aban da kanshi. An ce mana fa ya'budu rabb hadha albayt, aka ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum, ba ana nufin ka'aban muke masu jada ba. In za ku tuna, akwai shekarun da annabi yana zaune maka yana shiga cikin wajen nan, wajen dawatin dukkan gumakai da kuka sani gumakan suna cikin kaba. Annabi ya shiga, inna mal a'malu binniyati wa inna ma kullu imrin ma nawa, maqsudin sa Allah ya gogo ta tama ba gumakan da ke cikin wannan wuri ba. Ya za ka fahimci larabci, la ilaha illa Allah an kore wani abu duka na daukaka da uluhiyya da iko da sarauta, aka tabbatar da ita zuwa ga Allah. Sai kai ka ce wai karin nan ake nufi, wallahi ko maka koyi na ru akwai ilimi. In ka fahimci larabci, hankalinka zai dace haka. Sannan wai kuma abinda ke damun mutane, har suna iya cewa wai kuma ana da'awan zaman da aka yi ana zikiri, shimfiɗan da aka shimfiɗan nan annabi na zuwa shi ya dame su. To inda za ka koma ɗan ƙaramin sura na ƙasa, suratul mujadala, ki kaga inda Allah ke gwada mana, ba ma kira sunan shi da jinjina ba, shi wani abu daban ma. In dai za ka kaɗai ka kai kaɗai kana yi, ko ku biyu ko uku tare da Allah kuke yin abin nan, ina laifin ko wanda ya san abin da nake Allah na tare da ni ya yi shimfiɗa mai kyau. Ya ce fa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wa la hamsatin illa huwa sadisuhum wa la adna min dhalika wa la asfara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ashe annabi alaihi salatu wassalam, don an ce muna wazifa da shi muke wannan ya zama mai sauƙi ne. Allah da kai shi na tare da mu ko'ina, saboda shi jama'a waɗanda yake kuna jin zantuttuka mara daɗi, Ubangijin Allah ya sanyaya muku rau, ya ba da haƙuri. Ayan gane cikin suratul Furqan shi muke son tare da ayan da ke cikin suratul An'am mu karkare zancenmu, don zance mai tsawo da muka yi muku yaya mutum ga shi Allah na son shi ya daraja shi, an ba shi kaburi dubin dubata su yi maraba da shi. Wasu ko musulmai ne ƴan uwanshi amma ba su ƙaunar shi, kan ko ba su ce ga laifin da ya mutu. Sannan an ce kuma in mutum ya yi laifi kai musulmi ka roƙi Allah ya shirye shi. Shi ne hadi ayan da ke gwada mana cikin suratul Nahl wanda ke cika 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. In za ka kira zuwa ga Allah, ka kira mutane zuwa ga Allah da sani, sani wanda yake basira na ciki, ba da gundume-gundumen zaki ba, ba da tankara bakar magana ba, ba da dafar da gaba da kiyayya a cikin zukatan musulmai ba, da lallashi da iya yanda ake magana da shirya ma mutane zance kan yanda zai dace, ba iri yanda muke jin mutum na rankata sallah yana yawan la ilaha illallah, ka ga malami kuma bai ga wanda yake kafirtawa ba duniya sai ne, hadda cewa kar a duniya shi ai sallah iya yanka kar a ci, jama'a mai kuke so ne da Allah, kalman la ilaha illallah guda wanda ya faɗe shi, kai da ka hukuntar da kafirci zuwa kan mai shi, wallahi ka shirya kai da Ubangiji yanda za ku kare tsakaninka da la ilaha illallah. Don ga hadisin fa da ya gwada mutum ya ba da kashi ya hallaka jama'a cikin addinin musulunci, ranan da aka rinjaye shi ya ga hallaka ya ce la ilaha illallah, sahabin da ya kiyaye ya kashe shi, annabi ranan da ya arba da mai shi ba, ya so da kanshi ne
yace ya ba ila ila illallah don tsoron kan kake shi annabi yace to me zai fadi don ya tsira sai kai la ila illallah to ya ya za ka kare da la ila illallah ranar alkiyama sahabin nan yace mana wallahi tallahi wannan ranar ya ta mun da za ta ba cikin musulunci daga baya zo ya dube shi bana ji sai ka an ga su aka kore ba ku kadai hadisi ke hannun ku ba ba ku kada alkurani ke hannun ku ba ba ku kada ko ke jin larabcin ba ku tuna akwai mazaje na Allah ku bar fadin abin da ranku ke so saboda hasada da kuke ma wayanda yake sun bi Allah ne Allah ya zabe su ya ba su daraja fadlullahi wasi'un ba wani malami da yake ce ma mutane ku bi ni hatta annaba da kansu suna ce ku bi Allah ne kuma karanta suratu zariyat ne yake ce fasiru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin ande cewa ku bi amma mu zo da ku kuma cikin suratu nisa'i wasu ayoyi da ke gwada mana irin yanda mutane na Allah Allah ya zabe su su kira mutane zuwa ga Allah saboda Allah ba domin kansu ba haka kuma mutanen suka zo ba su gwada musu kansu Allah suke gwada ma kaman ayan da ke faɗin ma kana libashirin an yuti Allah wal kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li min dunillah ayan nan na zuwa da adadin sa ne ban kiyaye da zamu ga mu karshe muka aje miki na shirana daban mu kare warware muku shugabannin mu da muke bi ba mun mai shesu tune allolin mu ba kowane aiki akwai shugaba kokarin su da himmar su yasa suka zama limaman mu muna bin su muna koyi da su ba wai mun ce su ne daban ilahin mu da muke bautata musu ba wannan bai yiwuwa to irin zancen da muka koyo muku na shi ne suratul furqan yake sanyaya mana rai da ganin abinda waɗanda ke tare da mu musulmai ne muna sallah muna sadin la ilaha illallah azumi takahadi muna istighfari muna salati annabi amma suna faman kafurtar da mu suna faman neman mana bala'i da musiba da kiyayya mu gane ayan da yake wa ma ja'alna waka zalika kai yace ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira suratul furqan yace yanda kaga haka na gudana dama fil azal cikin iko na haka ni ubangiji na kaddara ni kan sanya duka wanda ya zama annabi na ne a samu kuma yana da makiyi amma makiyi ne yana daga cikin masu sabon Allah mujrimu ba mutanen kirki bai amma ba duka wanda zai shirya da ku kan hanya da za ku sadu gare ni ni ubangiji na isan muku haka kuma duka wanda zai taimake ku ku tabbata kan gaskiya ku samu saduwa da rama na ni ubangiji na isan muku wannan sannan suratul an'am ya kawo mana zance ya walwale mana kuma irin kamannin waɗannan mutanen da irin zantuttukan da suke faɗi da irin ƴan uwansu kuma shedannu da ke jin daɗin zantuttuka da ake yi ana suka abin da bai kamata ba bai kyautatu ba cikin mutunci da duka hurran wanda yake ya san mutunci ya san ya kamata ya san bai kamata ba ba zai kasa kunya ji wannan zance ba sai Allah na gwada mana irin jama'an da ke son jin wannan zance shayate mana waka zalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal jinni wal ins na kaddara na sanya kowane annabi yana da makiya makiyan nan ko shedannu ne na mutane da shedannu na aljani yaya suke yace yushi ba'dhum ila ba'din zukhra fal qawl ghurura zaka ga an samu wasu daga cikin su amma lumma su wanda sani su ne ke fassara alqur'ani suna zantuttuka zuwa ga ƴan uwansu zance wanda yake an kawata ta gashi kazanin zance ne mara kyau mara daɗi amma sai a shirya ta a ji daɗin ta ana ganin kamar zance mai kyau kenan ana ce muku wanda ya kago abinda ba cikin addinin musulunci yayi bid'a ba a ce ma yayi sabon Allah ne domin mala ya ce mana fa wa zubti da'in wa atizalin futiqa min gairi takfirin siwa nafilin wa man yamut wa lam yatub an wudrihi tawfil ila Allahi jami'a amri ba ya gwada mana haka sannan malumma na addinin musulunci ahlus sunnati nabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam manhajin ga duka da kuka sani 14 da aka tattara duka cikin hudu
ko nan ga yanzu ba a jin sunan wayannan sai guda hudu ga sun dace mutum mai fadin la ilaha illallah in ya aikata aiki da yake an fassara ta hanya 70 kahurci ne yayi ga aiki guda daya da zai fassara cikin addinin musulunci shi musulmi ne to a bari din jayin musulunci a haukar 70 a tabbatar mishi da imani da musulunci kaga dare da rana kana rambada aikin da ke gwada kai musulmi ne kai masoyin Allah ne kai mutumin Allah ne ana faman kafirtar da mutum Allah ya kiyaye to shine zuhuru falqauli gururan dan mutum yayi dadi a ce maka da bakin ka ko ka bude kana gwada aibin ɗan uwanka ka karanta la yattaba alukum baba a yuhibbu alukum an yakula lana akhihi maitan fakarraytumu yayi dadi wanda Allah ya daraja shi ba ki suna na daraja ne alfarma ka rika suka kana istizai kana ba tsuwa wanda yake bai kamata ba أنتي فيا يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن هل كل أشيري وصف مسؤولا لك وان يتبه كما تبع وفجي كنكو ألا يا هنكو لا تلمذوا أنفسكم ولا تنابذوا بالألقاب بيس الاسم الفسوق بعد الإيمان بكو أن قنق ألا نابدها يا لا تتموا mu kwanta da hankali mu abin da ake so gare mu so juna in za mu yi kira zuwa ga Allah mu yi kira da za mu darsar da so da kauna mu kara kuma ma mutane kauna rahaman ubangiji mu kara ma mutane kyauta tabbato zuwa ga neman jin kan Allah ba mu muna na musu zato ba don duk wanda yake kira Allah da kake laifi ne ya gwada maka ka muna na zato zuwa ga Allah duk wanda yake roƙon Allah da kake gafarta maka zunubanka ya nuna maka ka muna na zato zuwa ga Allah duk wanda yake yawan salati da kake zuwa ga annabi laifi ne ya nuna maka ka muna na zato zuwa ga annabi sa'an nan kuma kar ka yadda ka gwada annabi ne daraja ne mai alfarma da ya tantance aje wasu ne Allah ya kiyaye wannan to irin zantukan da zuwa rufal qawli gurura ruhi ne ubangiji yace fa zarhu wa ma yaftaru sheku kaure kan ku sa hankali abubuwan da suke fadi duka ku rabu da shi ku da ku kama la ilaha illallah ku kama wannan da kyau sai yace mana abinda yasa ake haka ne tazki ilaihim hasilatul ladina la yu'minuna bil akhirah akali wanda yake cikin zuciyarsu ya tabbata ba su gaskata da lahira ba wani yarzo wani yaktarifu ma hum muktarifun dan yayi musu dadi su ji dadin abinda ake fadi su yarda da shi saboda shi irin abin da suke kirkirowa na ƙarya da abubuwan da suke faɗe-faɗe suna faɗi wannan zantuttuka ne waɗanda yake su yi abin da suka ga dama wanda Allah ya so shi da daɗin kai ya riske shi da rama ya tuba wa man taba taba Allahu alaihi wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadi wa yaghfiru as-sayyi'at annabi kuma na ce mana at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la wanda kuma zai da rabo ya tabbata kan sabon Allah bai bai ba yana yi da ƴan uwansa zai zo lahira fa yana matsiyacinsa domin al-israr ala adh-dhanbi shine sabbin da mutum zai zo lahira zai kukuta kamar yadda suratul waqi'a take ce kanu yusirruna ala al-insi al-azim Lai, a gaishenka malam, malam kai kaɗai ne, ba ka da tsara, ba ka da wanda za a kamanta da kai. Malam, ba ka da tsara, mun gode malam, Allah ya maka yawan rai, Allah ya ƙara maka soyayyar jama'a.